Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine lecture ta uku a course ɗin da muka ɗauko, wanda muka muku alƙawarin za mu yi leccoci guda 10 akan agribusiness, wato noma da kiwo domin kasuwanci. A wannan lecture ta uku za mu tattauna akan agribusiness value chain and marketing, wato noma da kiwo domin kasuwanci, sarƙar darajarsa, hanyoyi da ake bi ɗaya bayan ɗaya kowane ɓangarorinsa, da kuma harkar yadda ake kasuwanci, domin marketing shine kusan ƙashin baya na harkar noma da kiwo. Domin ko ka san yadda zaka noma, kin san yadda zaki kiwon kaji, idan baka san yadda zaka tallata ba, ka siyar akwai matsala. Me ake nufi da value chain? Value chain yana nufin duk wani mataki da ake bi wurin samar da abubuwan noma da kiwo, tun daga gona, yanda za a samar da iri, yanda za a samar da kajin da za a zuba, yanda za a yi kiwon su, har zuwa lokacin da za su je tukunya. Domin ƙarshen duk wani abubuwa da aka yi a noma ko kiwo zai je wanda zai siya na ƙarshe ya yi amfani da shi. Akwai ɓangarori wajen guda 8. Na farko akwai abin da muke ce ma input supply. Input supply su ne abubuwan da za a shigar, irin su fannin su iri, taki, maganin ƙwari, maganin ciyawa, sai da jinjirayen kaji, ko sai da point of lay, ko sai da jinjirayen kifi, ko magunguna na su kansu kajin, abincinsu, da duk wasu abubuwa da ake amfani da su a noma, kama da su fatanya ne, injin feshi ne, da sauransu. Gaba ta biyu ita ce production. Production shine ɓangaren samarwa. Da haka waɗannan ɓangarorin guda biyu suna da matuƙar amfani na farkon nan. Kaga mun ce samarwa, akwai wanda su sun ɗauki ɓangaren crop farming ne, noma irin na cereal crops da sauransu. Wasu sun ɗauki dangin su tumaki, awaki, shanu, zomo, dangin su poultry, abin da ya shafi tsuntsaye, kaji, ga sunan broiler ne, ko layer, ko nuwela, ko kajin Hausa, ko agwagi, ko kwakwa, ko gis, ko zabu, ga sunan. Wasu kuma sun ɗauki fish farming, abin da ya shafi kifi, kiwon kifi. Wasu kuma sun ɗauki ɓangaren horticulture, shine kamar yadda muka bayani, shine ɓangaren su vegetables, fruit, flowers, herbs, plantation crops da sauransu. To abu na gaba kuma sai ɓangaren harvesting da collection, shine maganan sorting, ai grading, ai packaging da sauransu. To akwai kuma ɓangare na 4 shine ɓangaren processing, wanda duk ɓangaren da ka ɗauka, shi ɓangaren processing ko baka yi noma ba za ka iya ɗaukan shi. Shine ka ɗauki raw product ɗin ka mai da shi finish one, ko kuma kai improving ɗin shi. Wani ya kiwon kaji, kai baka yi kiwon kaji ba, ki sai kajin, ki packaging ɗinsu, ki frozen ɗinsu, ki siyar. Ko kuma tumatir ne, ki siya ki tomato paste da shi, ko kuma ki sai tumatir da yawa ki busar ki garin shi, ko kuma ki sai masara ki garin masara, ko irin su garin ɗan wake, ko man gyaɗa, ko a sai ɗanyen kifi a zo a yi smoking ɗin shi, a yi packaging ɗin shi. Ko kuma a'a, in wasu sun noma spices, ke za ki zo ki blending na spices ne, ko in kin siyo madara shanu daga gidan gona za ki zo ki yogurt ne, natural yogurt a gida. Wannan ɓangaren processing ɗin shi ma ɓangare ne mai girma. Mutum zai iya ɗaukan ɓangaren storage, ka iya gina warehouse inda masu manoma za su zo su dinga aje kayan abincinsu, ko kuma gidan kankara, ko mu ce gidan sanyi, ko kuma kawai production na packaging da za a dinga packaging abubuwa za ka. Akwai ɓangaren abin da yake transportation and logistics, shine na 6, shine ɗaukan kayayyakin gona daga gona zuwa kasuwa. Daga ciki abu na 7 akwai marketing and distribution, shine tallatawa da kuma distribution. Ko mutum ya zama yana sari ne, ko yana sayarwa ɗaɗɗai ne, ko yana exporting ne, ko kuma yana ma sayarwa online ne, ko kuma yana tallata ma manoma ne, in suka siyar su bashi percentage da sauransu. Na ƙarshe shine consumption, wanda za su zo su ne na ƙarshe. To me amfanin sanin wannan matakan? Sanin su shine ba dole sai ka zama manomi ka je ka ɗauki fatanya ba za ka yi ci abinci a harkar noma da kiwo. Ba dole sai kin zo kin yi keji kin yi kiwon kaji ba za ki ci
abinci a harkar noma da kiwo. Sannan duk wani stage yana da business opportunity shi, mutum zai iya shiga ya ci abinci. Sannan mutum zai duba ya ga wani stage ne ya dace da shi, ɓangaren kifi zan yi ko ɓangaren kaji zan yi, ko kuma sai da abincin kaji zan dinga yi, ko kuma taki zan dinga yi, ko kuma maganin gargajiya zan dinga yi na kaji in dinga sayarwa. Za ka duba kuɗinka, ka duba kuma skill da kake da shi a wannan ɓangaren. Sannan kuma yana nuna mana cewa inda aka fi samun riba shine wurin processing da marketing. Sannan kuma yana ƙara nuna ma mutane yanda mutum zai zama baya waste bai asara a cikin harkar noma da kiwo. Mu ɗauki kaza. Ita kaza kun ga babu wani abu da ake jefarwa a cikinta. Kashinta siyarwa ake. In an yanka ta, kayan cikinta siyarwa ake. Gashin jikinta siyarwa ake. Komai nata siyarwa ake. In kana kiwon kifi, ruwan ma in ka zubar da shi zuwa za ka zuba ma shukokinka. In kana kiwon zomo, hatta fitsarin shi siyarwa ake yi. Wannan zai nuna ma mutum zai zama abin da muke ce mai integrated farming system ko kuma zero waste farming system. A gonaka babu wani abu da ake zubarwa, recycling kawai ake. To wasu damammaki ake samu a waɗannan step ɗin da muke gani. Na farko, mutum zai iya ɗaukan input supply. Zai iya cewa zan dinga sai da iri, ko sai da abinci, ko sai da taki, ko sai da chemicals na noma, ko magani, ko kayayyakin gona su injin feshi su kaza. Sannan kuma wannan kasuwa ce da babu ranar da za a dina ta. Babu ranar da za a ce ba za a sai iri ba, ranar da za a ce ba za a sai taki ba. To za ka iya ɗaukan kuma ɓangaren production, ko ka ɗauki noma, ko noma a cikin gida, ko noman spices, ko kaza, ko kuma ki ɗauki livestock, abin da ya shafi kiwon kaji, ko kiwon kifi, ko kiwon kaza, ko kiwon kaza. Sai dai shi wannan yana buƙatar wuri da lokaci, sannan kuma ana samu alkhairi sosai a cikinsa. To amma a takenmu na wannan gona ta ɗin shine start with the little you have. Ɗan kaɗan da kake da shi, ɗan ƙaramin fili, ko mun ƙanƙantar gidanka, kai ko baka da fili akwai hanyar da zaka ci abinci a wannan stages ɗin. Idan ba wannan ba, mutum zai iya ɗaukan ɓangaren processing. Zai iya ɗaukan ya dinga busar da tumatir, samar da irin su man kaɗe ko man gyaɗa. Yanzu akwai injin da ake samar da man gyaɗa ƙarami, ko kuma irin su man riɗi, irin su man kaza, ko kuma harkar shinkafa, processing na shinkafa. Ko kuma mutum ya ɗauki harkar storage, shine ya dinga bada rent, wannan na manya ne. Ko kuma mutum lokacin da ake kaka ya zo ya sai kayan abinci wurin manoma, daga baya zo ya siyar. Ko kuma mutum ya ɗauki harkar transportation, wannan shi ma sai mutum na da ƙarfi. To abu na gaba kuma mutum zai iya ɗaukan marketing. Marketing shine ka siya daga wurin manoma ka siyar. Za ka iya kuma exporting. Wannan yana daga matuƙar muhimmanci. Nan wurin marketing and distribution za ka samu akwai manoman da suna noma kayayyakinsu amma ba su da hanyar da za su siyar. Ga wasu can kuma suna so su siya amma ba su da wanda zai samar musu da kaya. To za ka iya zama middleman. Zan haɗa ku da mai siya, in ya siya ina da percentage kaza, amma kar ku bashi kaya a bashi. Wannan shine tsarin marketing and distribution wanda 'yan kudu sun ci gaba sosai akan wannan harka. Sannan kuma harkar koyon export. Yanzu exportation yana da matukar muhimmanci. Za ka tafiyar da jinja ne, ko kuma zobo, ko riɗi, ko wani abu za a fitar da shi ƙasar waje. In mutum ya kai tsarin da zai wannan zai kai, ko within al'ummanmu ne mutum in yi zai ci abinci. Mutum zai ɗaukan ɓangaren digital services. Shine za ka iya content creation, ka buɗe YouTube channel, ko ki buɗe YouTube channel ko TikTok ko wani abu, kina karantar da abin da ya shafi noma da kiwo, ko kina sama ma mata hanyoyin da za su bi su samu sauki a wurin kiwo. Ba kuma dole sai mutum ya nuna fuskar shi ba. Mutum zai iya ɗaukan ɓangaren consultancy, ɓangaren ba da shawarwari, guiding ɗin manoma, ko kuma online training, ko kuma irin marketplace app. Wannan su ne step by step. To me ake nufi da agribusiness marketing? Marketing shine hanyar da ake bi wurin in an samu amfanin gona har su kai ga wanda zai siya kuma a samu riba. To me ya kamata mutum ya duba a marketing? A duk lokacin da za mu fara harkar noma da kiwo, bayan ka koyi harkar noma da kiwo, to idan baka san marketing ba, to gwanda ma ka fara.
dan kin ga suna zuba kaji kika zuba zaki asara, baki da mai siya. Dan kaga wani na yin kaza yana samun kuɗi kakkai. Marketing din nan na da matukar muhimmanci. Abu na farko da mutum zai fara yi shine abin da muke ce ma market research. Ka fara wannan abin da zan yi yanzu, al'ummar da nake zagaye da su za su iya siya. Kamar yanzu ne ka je ghetto area ka ce za ka dinga kiwon dawisu kuma su kake so su siya. Ko kuma tsuntsaye irin fashion bed din nan, ko kuma tantabarin da aure ana sai da su 200,000 kuma a unguwarku kake so mutane su siya. A wannan kana bata ma kanka lokaci ne. Abin da aka fi so kai product din da a unguwarku within locality ku za a iya siya. Kamar kwai, yanzu kaji masu ka san ko talaka ma yana cin kwai. To amma da sauki in kuma zaka iya na nesa su siya kuma zai iya zuwa musu, shi ma zaka iya kiwo. To sannan kuma abu na biyu, abin da kake yi ka sa ya zama na daban. Broiler ce kake yi, broiler ka tana fita daban ta mutane. In packaging ne, packaging ɗinka ya zama daban. In kayan marmari ne kake siyarwa, in tumatir ne ya zama tumatirin ka fresh ne, mutum zai ganshi gwanin ban sha'awa. Shine kai positioning din product ɗinka. Kiwon da nake ya fita daban. In kifi ne zaka siyar ma da mutum, yanda za a kawo mai kifin shi ya ji daɗi a ransa. To abu na uku kuma sai kai sanya zaka sa ma kayanka kuɗi. Wani bonus zaka ba wanda ya siya da yawa. Sannan lokaci kaza ga yanda zan sa kayana. Idan kana so kai maintaining customer, hatta lokacin festival, lokacin sallah da mutane ke ƙara ma kajin su kuɗi, lokacin ka siyar da kajin daidai kuɗi yanda zaka samu riba yar daidai. Wannan zai sa hatta bayan sallah zaka yi ta samun kwastomomi za su yi ta zuwa wurin ka suna siya. Abu na uku kuma, ta wace hanya zaka dinga siyar da kayayyakinka. Kwastomomi zaka dinga siyar mawa direct, 'yan sari zaka dinga ba, 'yan sari kuma za su zo su cuce ka ne. A kiyayi 'yan sari. A'a, restaurant ne zaki je ki san ina zaki dinga kai kajinki ko kayanki. Ko kuma online zaki dinga tallatawa, tun da kika sa kaji kina tallatawa. Zai fi miki a ce kin samu masu siyan kaji 50 a wurinki duk sati. Kina sai da kaji 50, ko duk sati biyu kina sai da kaji 50. Akan ki kiwata kaji 200 babu mai siya. Sannan kuma abu na 5 shine ko da yaushe ki dinga tallata abin da kike a social media. WhatsApp ne, status ɗinki sa abin da kike yi da harkar noma da kiwo. A social media, Facebook ne, YouTube ne, ya zama ko da yaushe kana tallata abin da kake, kana nuna ma mutane ga harkar da nake. To, ga wasu abubuwa da ya kamata mutum zai ɗauka. Waɗannan abubuwa da ya kamata mutum ya ɗauka wurin tallatawa, na farko mutum ya fara da abu guda ɗaya. In broiler ne kika fara da shi, a san ki da ita har zuwa lokacin da zaki samu damar ƙara wani abu. Idan kifi ne haka, idan kaza ne haka. Kar yau kin fara kiwon broiler, gobe ki ji layers sun yi ki dawo, jibi ki dawo kifi. Sai dai irin da gona ta girma ya zama ana buɗe mata section ɗinta. Sannan mutum ya girga amana da gaskiya wurin masu bashi kaya da wurin masu siyarwa. Mutum ya zama yana keeping record na riba da ya samu, nawa ya kashe, nawa ya yi asara. Sannan mutum ya dinga yawan ɗaukan videos da hotuna na abubuwan da yake yi, musamman in zai yi faceless YouTube wanda ba zai sa fuskar shi ba. Sannan a duk lokacin da mutane suka yi order a wurinka ya zama sun samu in time. In ba za su samu ba ka gaya musu. To ga aiki da za mu bada, wanda shi zai ba mu damar yadda za mu muku lecture ta 4, wanda muna so a comment section kowa ya rubuta mana, in ma kana ciki shi kenan. A cikin waɗannan abubuwa da muka lissafo mutum zai iya zaɓa na harkar noma da kiwo. Mutum ya zaɓi abu guda ɗaya da yake gani zai ci gaba a kan shi. In kuma already dama kana ciki, to sai ka bayyana mana. Kiwon broiler kake, a bayyana mana a comment section. Kiwon layers ne, kiwon kifi ne, harkar shuke-shuke ne. Wannan shi ne. Sannan kuma sai mutum ya kawo abubuwa guda 3 da yake gani in yayi a area da yake ko a community da yake za su shiga da wuri. Idan aka turo mana ansoshin, insha Allah kuma a bidiyo na gaba za mu amsa waɗannan ansoshin.